These movies, these movies, Furious, is the best action movies I watched in this year. Ti dai an fasa wannan fim ɗin, saboda zan iya bayyana cewa fim ɗin irin na ɓangaren Asiya ne kuma sannan labari ne na tsakanin wani kurma baya ji no sorry yana ji amma kuma baya mai da makana aka sace mai yashi tilo da yake mata ƙauna wasu iyayen da ba suka sace ta. Wato wannan fim ɗin tun da aka fara rigima sai da nemo inda yasa take bayan nemo ta ya ci ba zai haƙura haka ba sai da ya ceto wasu yara da yawa daga cikin yaran. Wato wannan fim ɗin ko in dai action ne, like in dai action ne a wannan shekara yana ɗaya daga cikin best film da na kalla. Furious sunan shi a taɓargaza suka same ko menene, amma dai dukkanin mai buƙatar wannan fim ɗin akwai shi available. Furious za ka ji daɗin kallon fim ɗin nan sosai ba ɗan kaɗan ba. Yana ɗaya daga cikin labarai gaskiya mai daɗi wanda na kalla, amma kuma duk da haka akwai fina-finai da dama wanda ya so in kawo muku, amma sai dai bana so bidiyon na ga cewa na jin tsayi sosai. Amma dai wannan labari shine guda ɗaya da na fara kawo muku a yau mai suna Furious da aka fassara suna taɓargaza. Ka neme shi ka kalle shi za ka ji daɗinsa.